Karama Records. Yalla jalali sarki ka sana buɗe baki na yoya ban saraki da matsayinsa ne ya aiki jaki annabi sha kirari kamshiwa ne cirare ya nasarar masur ka bani ruwan da shi ka baiwa jaki kwayar ido ta washe dushe kuwa ta washe injini na shashi akan kaunar ka sun kira ni jaki ba za na waiwaya ba ko na gajiya ba za na dakata ba da mun ce da hasi ta tura baki kale su mun kirai ne yawan su jahilai ne ba su da hankali ne wasu dan daha ba su kafurai ne da su da mabiyansu da masu kwaikwayensu da masu bin bayansu gaba daya babu hankali gare su annabi garkuwa ne mai gyara rayuwa ne za ka gane ba mai ceton kaban da shi ne da mun musu rata mun so shi mun fahuta aljanna ma shige ta hurar aini ga gida da mota annabu ba na mata yar gida na sharafta mai san haɓa ka binta ina yi yaban na je ta mini bita kololuwar halitta sai da sana rabauta mai walwale na fata shi ya ga Allah uwa gabinta annabi san ka daɗi a shi nake zumuɗi ina rawar nishaɗi da na yi yaban ka sai dai zan ji daɗi waye ya zo da sallah azumi duka jimla ka aikin aji kalla mu fa muna son kaɗa hazalla shi ya zo da sarki ya kora da saraki inda raro na ta bikin san Allah ku zo mu sha mu koshi shi ya je ya ga Allah da ita sa ku kalla ilimi duka jimla annabi ne me ya yi lalura da shehana tijani da barhama mai zamani ku sana a ma'auni in ta yaba sadaha in nishadi ina rawa da juyi ka sana da nishayi ka wanke zuciya ta da roƙe na ka sana da nishayi abe ka arabauta ka sani in shagalta ɗahanin ka fahimta in ta yaban ka sai dukan na huta halifa mai yabo ne a wasu sha'iri ne a wani mabiyi ne gashe shi majiyi ne cakwakiya da abu mabiya ne shi bini mabiyi ne na sha'iri ku gane ku jahilci na daban ne mai lafiya ake nufi ku gane salam ikiwana sai wani lokaci na anan zan da yabona sai wani lokaci ya ikiwana annabi ne